tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta. Babu shakka madalla da Bakan Gizo TV fitacciyar tashar YouTube channel tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zakulo muku littattafan soyayya, madararta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum. Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV inda za ku samu lodin jerin gwanan shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanan lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu maganin hawan jini ne kyauta cikin faɗakarwa, ilimantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa. Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya laliban mu ta WhatsApp akan 091 B8 biyar hudu. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗinku farin cikinmu. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishadantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani kayattacen littafi mai suna Bakin Sani wanda Bilkisu Muhd Mrs Auwal By Force Zage ta wallafa. Wannan littafin ya kunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Daga haka Emily da Zainab suka nufi sashen Zaituna suka tara tana ta kwarara amai. A nan daktan ya riske su suka ba shi ya gama gwaje-gwajensa ya ga fuskar dakta ta kasa ɓoye fara'ar da ke kunshi a cikinta. Abokina ba zan faɗa ba sai an mani alkawarin za a bani goro mai girma. Sai ya so mu zargin wani abu. Tana da ciki ko? A'a, ya aka ka sani? Zainab da ke tsaye a bakin kofa a haka ta yanke jiki ta faɗi, shi kansa jebi faɗuwa yayi. Zainab ka wacce an rasa gane kanta da alamu ma bata san inda kanta yake ba, likita ya yi iya ƙoƙarinsa ya kasa samu kanta, tilas sai umarni a sa ta a mota don kai ta asibitinsa. Imana da Ladidi suka shiga mota, Kuliko ta turo Hajiya zuwa ɗakinta inda Jibi ke zaune, gumi na ta faman karyo masa. Jibrin, shekaru da yawa ina roƙon Allah ya baka haihuwa, yau Ubangiji ya karɓi addu'anmu, sai daga kamar kana bakin ciki, yo to ko kai ne baka son haihuwar? Hajiya ko zan haihu ba ta tsatsan da nake fatan samun zuri'a na samu ba. To ya zaka da ikon Allah, to Allah haka ya tsara maka. Sai ya kaɗa kai tare da rintsa ido, don ba za ta taɓa ganewa ba. Ba kuma yaji zai yi ƙoƙarin sanar da ita saboda yadda yake jin jikinsa. Bai sake magana ba, ya miƙe ɗakin Zaituna, gadan-gadan ya afka, wani irin shaƙa ya kai mata, idanuwanta suka furfuto, ihu take faman yi, ya buɗe baƙi da ƙyar. Zaituna, ki je sai Allah ya bi min haƙina, wallahi. Wannan shine tukuicin soyayya fifi taki da nayi akan matana, wannan shine sakamako. Sai ya sake ta tare da hankaɗe ta. Ki je na sake ki saki. Kafin ya ƙarasa ta durƙushe ta da riƙe masa ƙafafu tana wani kuka mai ciwo. Na sani ban kyauta ba, na daɗe da yin nadama. Wallahi na tuwo ba zan sake ba, kada ka ambata. Sai ya kai mata mangara. Na yi miki nisa, na bar ki har abada, wallahi na sake ki, saki uku, na kuma tsane ki, ki gaggauta barin gidan nan, in ba haka ba, sai na miki rashin mutunci. Daga haka ya juya ya fita, hakika babu wanda Jebi ke shakka irin baban Zainab za ta je gunshi. Wannan kenan,
cikin kuka ta zayyana masa duk abin da ke faruwa. A'a, wannan ai zancen banza ne. Ban san lokacin da yaron nan ya zama shashasha ba. Yana tunanin yayi arzikin da zai rasa na gaba da shi? Haka ya ta faman sauke sababi. Ki je, zan zo gidan. Ya ce kada in koma masa gida. Sai ya saki wani dogon tsaki. Amma ai dole ki zauna ki haife masa dan nasa kafin ki gaba. Waya ya ɗauko ya kira shi. Jebi ya sanar da shi cewa yana asibiti, Zainab ce babu lafiya. To ka jira ni asibitin, gani nan zuwa. Yanayin jikin Zainab ya dakatar da shi da saukewa Jebi bala'in da ya kuduro. Ya tsorata da yanayin jikin nata, ba karaman dauriya ya ba. Jibrin, yaushe wannan ciwon ya fara? Haka Jebi ya kasa amsa masa. A hankali Zainab ta amsa zancen. Na kwana biyu, ni na hana ya gaya maka saboda kada ku damu. Sai ta ɗan dakata tana tari cikin nutsuwa, ya sako zancen zaituna a ciki. Wallahi abba ba ciki na bane. Zancen banza kake yi. Ko shi yasa da Zainab ma bata samu ɗa ba da kai. To bara ka ji, dole ne ka ɗauki ɗan nan. In ba naka bane ba to ai aure ya baka. Tashin hankali ya gani kwance ƙarara akan fuskar shi. Shigowar likitan ne ya yanke musu gaddamar da suke yi, inda ya nemi ganin su zuwa ofis. To dai wannan wani bala'i ne da ya kunno wa al'ummanmu, musamman ya fi afka matasanmu. Kuma idan na ce matasa, ina nufin maza da mata, ta inda zaka ga suna amfani da kansu don biya kansu bukata, wanda hakan yana da matukar hatsari. Mafi yawanci lokaci idan za su yi fitsari, masu aikata irin wannan za su ji kamar ana tsira musu allura a cikin al'aurarsu. Gashi yana haifar da wani ciwo a cikin mutum, musamman ta bangaren maza har ma da mata, ko ma ya hana haihuwar gabaki daya. Da haka wannan abu yana da matsala sosai ta fuskar lafiya. Sai dakta ya ci gaba da faɗin aikata haka ya janyo mata ciwuka iri daban-daban, musamman ciwon mahaifar kansar da ya janyo mata. Dan idan har ana son ta samu sauki, sai an cire mahaifarta gabaki daya. Ya Rasulullah. Haka Alhaji Abdallah ya faɗa, ya dubi Jebi. Na sani kana da masaniya. Garin yaya haka ta faru? Abin da Ubangiji ya hani da shi ya take yi? Sai ya miƙe cikin rashin kuzari. Zainab, ina tausaya miki, zaki mutu da fushin Ubangiji. Sai kuma ya dafa kai, ta buɗe baki da ƙyar. Abba kai haƙuri, dole ce ta sa na aikata haka, ba zan iya zina ba. Shi yasa na zaɓa kaina wannan hanyar. Ina son Jebi, ba kuma zan iya rabuwa da shi ba. Shi ya saka Abba tun da muke da shi bai taɓa zuwa inda nake ba, saboda ba shi da lafiya. Ina tausayinsa da tsoron kada ku raba ni da shi. Na ki faɗi amma Abba, ku yi haƙuri, ku yi mana addu'a Abba. Uf, ya ɗauke wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake faman maimaitawa kenan, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Jebi, shin haka ne abin da ƴar uwarka ta faɗa? Sai ya kaɗa kai. Zainab ta ci gaba da faɗin. Jebi, kai haƙuri. Yau ni da kaina na tona asirin da ya daɗe a lallaɓe. Ban yi haka bane dan in tozarta ka ba, sai dan na fitar da kai daga sharrin da zaituna ke neman yi maka. Ba za ka kuɓuta daga laifin ba idan har ban faɗa haka ba, saboda ta tabbata azzalima. Haƙiƙa ta zalunce ka. Hakika kuma duk halin da matanka suka faɗa kai ne sila. Wannan abin haka yake. Ka san baka da lafiya ka je ka ajje mata har 3 saboda zalunci? Suna da lafiyar su ci shi ma mai kyau, su sa mai kyau. Kai, wannan laifukan din naka ne. To tsaya, idan ma mutumin da ka ce kana zargi bai karba ba, ka sani aure baka. Kada in ji ka sake cewa wani abu ko ka daga wannan zancen. Sai ya tashi ya fita cikin tashin hankali mai sauraro. Haka Zainab ta gyara kwanciyarta da cewa, na kasa tankwara zuciyata na son zarginka. Me gaskiyar lamarin cikin zaituna? Naka ne ko da ni ne baka son hada zuri'a? In ba haka bane ba yaya, ta yaya har na tsaya da kai tsawon waɗannan lokacin? Ko da yake kai dan uwana ne. Sai ta karasa zancen tana mai kafe shi da ido. Kinga, tunda muka yi aure a koda yaushe cikin tsoro da fargaba nake, saboda na kasa gaya mata gaskiyar lamarin. Ita kuma tunda ta gama bakonta ta soma nuna mini ra'ayil ain, tana son in kasance da ita. Takan dinga min abubuwa iri-iri. Ni kaina mun sha rigima ko da yaushe, wai sai na sake ta saboda ta gano cewa bana haihuwa. Gashi kuma ta ce idan ban sake ta ba sai ta tona mana asiri da girmana da matsayina a wannan garin. Tunda muna soyayya na fahimci ita mace ce mai son abin duniya. Yasa fa da dinga kuka na dinga cewa ta faɗi duk abin da take so, duk zan yi mata. Har nake ce mata idan har bata kasance da ni ba mutuwa zan yi. Ke na takaice miki magana maka cewa zan dinga bata kuɗi duk wata, kuma kuɗin maƙudai, dan dai ta rufa ban asiri kar ta tona cewa bana haihuwa. To wannan dalilin ne yasa ma take zaune da ni. To amma in ka tuno lokutan baya ka bujiro min da wani al'amari wanda ke nuna cewar lafiyar ka kalau. Wannan haƙiƙa haka yake Zainab. Allah da ikonsa na samu dace, domin a wannan lokaci na tabbatar da haka. Na tabbatar da na samu lafiya ne a wannan lokaci.
na daɗe ina neman magani ina yin na Hausa da na Turawa in ba za ki manta ba akan ki na fara yawo a lokacin ma kika ki bani haɗin kai idanuwa na suka rufe burina in tabbatar da zargina sai na nufi gun Zaituna bacin ta gwada min amincewarta daga bisani kamar ta lura da wani abu na faruwa sai kuma na nufi sashin Emily ba zan iya sarrafa kaina ba a lokacin dole na aikata abin da na aikata sai yayi shiru wasu zafafan hawaye suka dinga tsartuwa a fuskarsa burina so sauyawa inda alƙawar take ce wacce zan fara kasancewa da na so yin haka amma abu ya faskara kika ki bani haɗin kai sai ta kai hannu ta riƙo hannunsa Aishatul Imli ita ce ta cancanta da kai ka riƙe ta da kyau ita ce matarka ta ƙwarai na fi son ka sauki nauyinta a kanka kada ta shiga irin rayuwar da muka shiga dan Allah saboda ni mawuyaci ne ka same ni wannan jinin da yake zuba ta ƙarƙashi na ba zai daina ba Zainab bari Zainab kuka suke yi sosai tilasta danne na ta damuwa ta koma lallashinsa da gaya masa kalamai masu sanyaya rai wannan kenan ƙarshen zance ta rasa inda za ta dosa duk yanayinta ya sauya ta yi baƙiƙirin to ina ma ta ga kwanciyar hankalin da za ta shafi mai duk wannan gayin babu tilas ta yanke shawara komawa ga yayarta Habiba tabbas naka sai naka a lokacin da ta koma Habiba bata kyamace ta ba duk wada uwar watsin da ta yi da su sai dai ta taras mijinta ya riga mu gidan gaskiya osan da take soya a kofar gida na sayarwa shi ke rike da ita da yaranta to ni dai bazan ce miki komai ba dama na gaya miki duniya fa wanda bai zo ma jiran shi take yi in zaki iya zama da mu a irin wannan halin bismillah kin sawa da cima mai kyau makwanci mai kyau ni kam wata rana ba mamaci miki kwanciya ban sani ba gaskiya mawuyaci ne ki iya rayuwa da mu cikin kuka ta ce zan iya na iya to idan zaki iya ga ɗakin baban su Nasiru ki share sai ki riga kwanciya washe gari kunu da kosai aka kamata rabanta da shi tun tana karama ta yi kuka kamar ranta zai fita yanzu ne ta ƙara dana sani mara asali wannan kenan ka cika min alƙawari na ka kasance da ita sai ya jinjina kai idanuwanta suka ciko da ƙwalla jiya kwana nan ina addu'a Allah ya tabbatar mana da rabo cikin wannan dare sai ta ɗan dakata ka san me sai ya kaɗa kai ina son kai mana alƙawari wani irin alƙawari in Imli ta haihu in mace ce ina so a sa sunana ko da ba na raye in ta girma a bata labarin abin da na aikata kin ga dan Allah ba na son kina wannan maganar ki sani fa cuta ba mutuwa bace ba na sani amma ni na karaya sai ya miƙe zaune kusa da ita ta da riƙo hannunta zaki warke mu cika da rayuwar mu har mu hayayyafa kayya ba za mu rayu ba kar ki damu ciwon ki fa zai zama to labari kar ki wahalar da kanki sai dai na ce maka kada wahalar da kanka wajen fita da ni ko da yake duk abin da ne wa kanwata zai zamo tarihi likita ya so ya bashi shawara akan ya hakura da fita da ita yaki karshe ma daukar ta yi suka koma gida ya ci gaba da shirin fita duk da gidan a cike yake da yan dubiya haka bai hana shi kula da Emily ba a bangaren kasancewarsa da Emily kullun yana tare da ita yakan yawaita ba ta hakuri saboda wai shi abin da ya rika mata a kullum yana biye mata da yarintar da takan yi masa domin wani lokaci yakan mai da kansa shi ma karamin yaro sai ta shirman tare Emily kina ina ruwan jebi sai da ya dinga dabarunsa har Emily ta saki da shi ta yadda ita kadai takan yi kewarsa in ba ta tare da shi ta saka shi ya dinga shiga jikin danginsa sosai ita kanta Zainab bata taba sanin jebi na da dangin uwa da mutane da yawa haka ba da daddare shiga gun Zainab dan ya tabbatar mata da cewar jibi ne tashin su amma sai ya ga jikin nata kamar ba daɗi duk da haka farin cikin ta bai boyi ba ya zauna ya ne mata sannu ta ce da shi na ji labarin an samu Zainab karama godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya nuna min wannan rana ina raye kafin na koma gare shi zan kasance da farin ciki na gode wa Allah tausayinta yake ji Zainab jibi za mu fita bizar mu ta fito amma naga kamar jinin ya dauke ki taimake ni zan kasance da ki a wannan dare ni ma zan so hakan amma ba zai yiwu ba jikina duk babu daɗi ki haƙuri haka zaki daure sanadiyar haka ma muna fatan Allah ya sauƙaƙa lamuran ciwon nan naki kai haƙuri ba na son gaya maka yadda nake ji haka dai ya nufe ta kaga dakata duba ka gani da sauri ya kawar da kai wai wannan jinin me yake nufi ya ce cikin tsananin tausayawa da damuwa ka yi haƙuri ka koma gun Emily sai ya tuno lokacin da suke rigima da Zaituna akan kwana lallai duniya abin tsore
me kake tunawa naga kayi shiru? Kin san abin da na tuno? Sai na tuno lokacin da kuke rigima da Zaituna akan kwana. Sai gaba ɗaya suka sa dariya. Jebi tashi ka je dan Allah. Au, kura ta mai ke yi? Ni fa anan zan kwana. Oke to tsaya ka ga. Sai ta ɗan kwanta a kusa da shi. A hankali dai ta ɗan tashi ta rarrashe su suka isa bakin kofa ta tunkuɗa shi ta saka sakata ya mata dariya ya murmushi kurum. Ƙarshen zance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga Allah muke mai sauraro kuma tabbas gashi za mu koma. Ta dinga faɗin haka domin hakan ya tabbatar mata da cewa rasuwa ta yi. Ladidi ce ta saka ihun kuka, Jebi ya faɗo ɗakin a guje, idanuwansa sun rufe, ya rufe akanta ya rungume ta yana kiran sunanta cikin kuka. Babu alamun za ta amsa. Kan wani lokaci jama'a sun cika gidan da ƙyar aka iya ɓamɓare shi daga jikinta. Haƙiƙa duniya ba matabbata ba ce ba. Mahaifiyarta kamar za ta zautu. Alhaji Abdullahi shi ya tsaya a kan gawan saboda Jebi ba zai iya ba. Gaba ɗaya ya gama kiɗimewa kuka yake kamar wani ƙaramin yaro. Allahu akubar. Mutuwa ni tsohuwa ce. Me isa ba ki ɗauke ni ba sai ita. Zainab Allah ya ci kanki ya sa mutuwa hutu ce a gare ki. Su Fa'iza ne ciki a ɗakin Hajiya tana jin kunyar haɗa ido da Emily. Emily ta lura da haka. Dabi ta dinga shige mata bata taɓa ƙullatar wanda ya shafi Aisha ba. Tana son jinin Aisha a duk inda yake. Su Hassana kan suna makala da ita duk inda ta sa kafa suna biye da ita. Wayo Allah mutuwa, wani zubin mu dinga tambayar kanmu yaushe za mu mutu, kashe mu za a yi, muna aikata alkhairi ko kuma muna aikata akasin haka, yan wuta ne ko yan aljanna. Allah ka sa mutuwa ta zamto hutu a gare mu, Allahumma amin. Yau gare mu, gobe ga yan uwanmu. Yau kana tare da wani sai ka ji an jima an ce ya rasu. Wannan fa ba abin mamaki bane mai sauraro. Wasu tuntuɓe sukan yi, daga haka sai su koma ga mahaliccinsu. Wasu kuma cikin barci za su mutu, sai dai asuba a tashe su a ji shiru sun koma ga mahaliccinsu. Wasu kuma rashin lafiya ce ta kwana uku, wasu kuma ciwon za su ɗauki tsawon lokaci suna yi, wasu kuma kaɗe su za a yi, wasu kuma kashe su za a yi. Wayo Allah na mutuwa. Allah ka kyautata ƙarshen mu, ka sa idan tamu ta zo mu cika da kalmatar shahada, Allahumma amin. Ina roƙon Allah waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Idan tamu ta zo ka sa mu cika da kalmatar shahada. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 2 bayan an idar da sallah aka kai ta makwancinta. Haka dai ta tafi ta bar 'yan uwanta da kewarta. Zainab ta zamo labari tamkar ba a yi ba. Haka aka share makoki, Jebi bai dawo daidai ba. Abubuwa suka cunkushe wa Emil, ga hidimar miji, ga ta jama'a, ga laulayi ya sa ta gaba. Kowa ya koma gida bayan share makoki. Banda Sasana sai da suka shafa kwana 40 sannan suka koma gida da sunan hutunsu ya ƙare. Haka Emily ta dinga duk abin da ta san zai faranta wa Jebi rai. Cikin ikon Allah mutuwar Zainab ya zamo sai tashin zance, sai an tuno ta ai mata addu'a, aka ci gaba da sabga. Wannan fa haka yake mai sauraron Salbas. In ka mutu dole ne wataran a manta da kai, banda 'ya'yanka, iyayenka da abokanan arziki. Haka ne ake son duk mai rai ya so ya ajje zuri'a ko dan ya samu mai masa addu'a. In ko baka da shi, murus za a shafe babunka, sai dai ayyukanka na gar su kwace ka. Allah ka samu dace. To a ɓangaren Alhaji Gali, duniya ta juya masa baya, ba ta yi da shi. Komai nashi ya ƙare a dalilin yaudarar da aka yi masa da sunan za a tsayar da shi takara. Ya fito duk abin da ya mallaka ya ƙare a kamfen. Haka dai ya fidda kadarorinsa da dukiya, sai dai a ƙarshe bai ci ba. A yanzu haka abin da zai ci gagararsa yake yi. Gidan shi da ya siyar ya siyi ƙarami, yanzu haka ƙaramin ma ya sa a kasuwa dan dai ya samu jari. Ya kuma kama wani gida haya, a shagon gidan yake sai da kayan masarufi. Kullum yakan yi kukan abin da ya aikata wa Jebi, domin roƙon Allah yake ka masa ranar da zai ido bi da shi. Ita kan matarsa tun da ɗanta ya rasu ta tarkata ta bar garin da ragowar yaranta ta tafi, domin ta fi son ta yi nisa da shi. Wannan kenan.
Bayan shekara ɗaya, Imli ta haifi yaranta 3, 2 mata 1 namiji sun kasance cikin ƙoshin lafiya. Aisha da Zainab sai kawunsa Abdullahi arzikinsa sai ci gaba yake yi. Wasa yake yanzu ma da yaransa har ma da ni mai karatu ya ji ana cewa ana neman shi a waje. Oke, jira ni a gate, ina zuwa. Imli da ke zaune a gefensa kallon mamaki taima saboda sanin mahimmancin mai sallamar a gunsa ta ce, Zubairu ne fa. Na sani, daga kan gali na datsa duk wata mu'amala aboki musamman ya shiga ma gidana. Bata sake cewa komai ba, ya miƙe ya fita. Wannan kenan. Bizar mu ta fito. Za mu koma Saudiya don a sama wa Hajiya lafiya. Daga nan zaki ci gaba da karatunki a jami'ar su. Mijin marigayi har ya gama shirya miki takardunki. Kuka ta dinga yi tana masa godiya cikin farin ciki. Ko kin san malam yayi aure? Kai ba wa ya aura? Wallahi ni ma ban sani ba. Sai an jima zan kai ki wajenta sai ku gaisa. Me zai faru mai sauraro? Zaituna suka gani a matsayin matar malam. Na sani Imil zaki mamakin halin da na ganta a ciki. Yasa ni ne jihadi gon aurenta. Zaituna ta koma sai ta yi bara kafin ta samu abin da za ta ci. Barinta a wannan halin zai sa ta koma ruwa. Wannan dalilin ne yasa na amince da na aure ta don kwaɗayin samun ladan ubangiji. Ta haifi ɗanta babu rai. Sannan yar uwarta ta dawo nan kusa da mu inda na siya mata karamin gida. Gali ko tun anan duniya Allah ya fara nuna masa ishara. Na samu labarin inda matarsa take, nayi kokarin ta dawo gidan mijinta, ta ki. Kai kadai da take ganin mutuncinka, yanzu ya kamata mu je ko za mu dace. Wallahi malam bana son wata alaka ta sake shiga tsakanina da mutanen nan, bana bukata. Please malam kai hakuri ba zan iya ba. Hadisi da ayoyi malam ya shiga ja masa, sanan jikin jebi ya la'asar tilis ya amince. An yi sa'a ta amince inda malam ya siya masa karamin gidan da yake haya, a ciki suka tare da matarsa. Ba a yi sati 2 ba su jebi suka daga da hajiyarsa zuwa Saudiya. Wata shida kacal suka yi da hajiya ta soma taka kafa, ita kuma Emily ta ci gaba da karatunta, ta yi kiba ta ƙara kyau, ta zamo wata cikin taurari. Son da jebi ki mata ne abin ba a misaltawa, ya yi mata gata domin shi ne komai nata. Inda ta taka sahun manyan matan shugabanni dan da su take harka, gaba ɗaya santa suke yi saboda mace ce mai shiga rai a can Kano. Haka zalika a can Kano shugaban jam'iyya sai waya yake yi akan ya tsaya takarar shugaban ƙasa, tilas ya amince har suka yi nasarar lashe zaɓe, inda jebi ya zama shugaban ƙasa yana da ɗumbin masoya. Emily ta yi ta fama da ya ƙara aure, amma fir ya ƙi yarda, ya ce ita kaɗai ta ishe shi. Bayan shekaru 3 suka dawo ƙasar su Najeriya tare da 'ya'ya 5 rigis. Zainab, Abdullahi da mai sunan hajiyarsa, sai namijin wanda aka sa suna Ahmad. Alhamdulillahi ala kulli hal, ranka ta kaf anan na kawo ƙarshen littafin Bakin Sani wanda Bilkisu Muhd Mrs Auwal By Force Zage ta wallafa. Godiya ta musamman ga mutane na kuma 'yan amana, musamman 'yan jamhuriyar Nijar, jihar Jigawa, Kaduna, Bauchi, Katsina da ma 'yan ƙwaryar birnin Kano. Ina ganin kira-kirayenku da saƙonnin wayoyinku. Ina matuƙar godiya. Allah ibar zumunci. Fatan alkhairi ga kafatanin ɗaliban sashen hulɗa da ƙasashen ƙetare ta Yusuf Mai Tamasile, wacce aka fi sani da Jami'ar Northwest. Ba zan manta da 'yan amana ta ba, Skipper 444 Hotoro, Aminu Gaya, Mashkur Shanu, Sarkin kwaikwayo na masarautar Sagagi, Umar Alhassan, King Indara mai daraja, Bilal Ado Gaya, Bilal Ji, Yahaya Sharif Abuya, Basaraken Ɗorayi, Abbas Adam Abbas, da ma 'yan ƙungiyar Real Gaman Jini Fans waɗanda lokaci ba zai sa na ambace su ba. Muna godiya, Allah ibar zumunci. Godiya ta musamman ga uba na gari Muhammad Abdu Salbas tare da uwa ta gari Hajiya Asaba Musa Salbas tare da kafatanin al'ummar garin Rano da ma tudun wada. Jinjina ta musamman gama dugu kuma uban tafiya Alhaji Hafiz Garba. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Bakin Sani, wanda Bilkisu Muhd Mrs Auwal By Force Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. Daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bisalam.
ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta. Babu shakka madalla da Bakan Gizo TV fitacciyar tashar YouTube channel tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zakulo muku littattafan soyayya, madararta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum. Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanan shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanan lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilimantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa. Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya laliban mu ta WhatsApp akan 091 B8 biyar hudu. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗinku farin cikinmu.